Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a barkanmu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. Akalla mutum 10 ne suka rasa rayukansu sakamakon tashin wata gobara a ƙasar Faransa. Mutum 10 ne suka mutu ciki har da ƙananan yara sakamakon wata gobara da ta tashi a kusa da Lyon da ke Faransa, cewar hukumomin ƙaramar hukumar. Wata sanarwa da hukumomin suka fitar ta ce wata gobara mai girma ta tashi a gini mai hawa 7 da ke unguwar Bailbanin. Mutum 4 na cikin mawuyacin hali yayin da mutum 10 suka ji ƙananan raunuka, cikinsu har da ma'aikatan kashe gobara guda 2. Ma'aikatan kashe gobara 170 ne suka yi ta fama har ta kai ga sun kashe wutar. Olivier Lin, ministan birane da gidaje na lardin Bon, ya wallafa saƙo a shafinsa na Twitter ranar Juma'a da safe inda yake cewa alƙalman mutanen da suka mutu sun jefa mu cikin wani hali na tashin hankali. Ministan cikin gida Jared Damani ya ce kawo yanzu ba a san abin da ya haddasa gobarar ba, kuma ya yaba wa ma'aikatan kashe gobarar game da yadda suka kubatar da rayukan mutane da dama waɗanda suka shiga wani hali. Sannan ya kara da cewa ƙananan yaran da suka mutu 'yan tsakanin shekara 3 zuwa 5 ne. Mr. Damani ya ce ranar Juma'a za a soma bincike game da abin da ya haddasa tashin gobarar. Kotu ta yanke wa Malam Abdul hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kafin yanke hukuncin, Sheikh Malam Abdul ya yi korafin cewar bai san lauyan da yake kare shi ba, kuma ya musanta laifukan da ake zargi shi da aikatawa. Babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yankewa Sheikh Malam Abdul Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsa da laifin yin kalaman rashin tarbiyya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An yanke hukuncin ne ranar Alhamis, bayan da mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ya ce an same shi da dukkan laifi 4 da ake tuhumarsa da shi. Daga cikin tuhumar da ake yi masa akwai zargin tayar da tarzoma a jihar Kano a cikin wa'azinsa. Bayan an same su da laifukan ne, mai shari'a Sarkiyola ya ɗage zaman kotun don ba shi damar rubuta hukuncin da za a yanke wa malamin. Bayan ɗan lokaci kuma sai aka koma zaman kotun tare da yanke hukunci. Sai dai bayan kafin a tafi hutun ne Sheikh Malam Abdul Nasiru Kabara ya yi magana ta ƙarshe. Bai san lauyan da yake kare shi ba, kuma baya neman afuwa ko wani sassauci daga kotun, domin a cewarsa bai san wani laifin da ya aikata ba. Kuma sa'an nan ya nemi kotun da ta gaggauta yanke mai hukuncin. Mai shari'a Sarkiyola ya ce malamin yana da sauran kwana 30 don ɗaukar ƙara idan bai gamsu da hukuncin da aka yanke masa ba. A ranar Juma'a 16 ga watan Juli 2022 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zarginsa da ɓatanci ga addini da kuma tunzara jama'a, zargin da ya ta misantawa. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, mu kwana lafiya.